masoyiya Rabi'atu, ina ki ba za na bar ki ba. Soyayyar gaskiya ita ce wacce ake yin ta da zuciya daya, irin ta nake miki kin ji sahiba, ina alfahari da ke masoyiya. Zan rike amanar ki, zan kula da ke, kuma zan kyautata miki so Rabi'a. Zan kasance da ke har abada, ina tare da ke ba za na bar ki ba. Ba wata sai ke a zuciya, rayuwa in ba bike ba za na iya ba. Dan kin zamo min rabin jiki, ko ina kin mamaye har zuciya. Masoyiya ta kyakkyawa ce, sannan tana da kunya a takaice. Yar babban gida mai tarbiya, ilimi na addini ta yi fice. Kowa yana faɗin na dace da ke masoyiya mai tarbiya.